akwai hadisi a sahihu targhib hadisi na 2504. Umar bin al-Khattab radiyallahu an yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace ya rasulullah inni asabtu dhanban azima. Manzon Allah ni na yi zunubi wanda yake mai girma, fa halli min tauba, shin zan iya tuba Allah ta'ala ya karbi tuba na? Annabi yace haka ne, kana iya yi. Sai yace fa hallaka min ummin, shin mamarka tana raye? Sai sahabin ya ce la. Sai manzon Allah sai ke cewa amin khalatika hayyun, kana da umma ya ko kanwar mahaifiya da take raye? Sai sahabin ya ce masa na'am. Sai manzon Allah sai ke cewa fantalik kaje fabirraha, ka yi ta nagarta zuwa ga ummanka kanwa ko yar mahaifiya. In kai wannan Allah ta'ala zai yafe maka. Wani mutum ya samu Umar bin al-Khattab radiyallahu an, ya ce wa Sayyidina Umar, an inni qataltu nafsan. Sayyidina Umar, ni na kashe rai. Sayyidina Umar ya ce wai hak, bonenka rayuwarka ta yi muni. Sai ce ina so in tuba ta ɓangaren yin wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala zai yadda da ni. Sai ya ce amin walidaika ahadun hayyun, tambayi Sayyidina Umar, in kana neman gafara Allah a cikin iyayenka akwai wanda ke raye, uwa ko uba? Sai mutumin ya ce na'am. Sai Sayyidina Umar ya ce ahiya walidatuka, ita ce mamarka? Sai ya ce la, mahaifi ne yake raye. Sai ya ce fabarrahu wa ahsin ilai, ka yi nagarta ka kuma kyautata zuwa gare shi. Mutumin na juyawa sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wallazi nafsu Umar biyadi law kanat ummuhu hayyatan fabarraha wa ahsana ilaiha rajautu alla tata'amahu an-naru abadan. Sayyidina Umar yace da mahaifiyarsa tana raye, idan ya je gare ta ya kyautata mata. وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أردت أن أخزوه
وقد فقال يا رسول الله أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك فقال صلى الله عليه وسلم هل لك من أم؟ Mu'awiyah ibn Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam faƙala sai ya ce ya rasulallah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam arattu an akhzuwa ina so na je filin daga tare da kai wa qad ji'tu nazo astashiruk ina neman shawararka faƙala sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce hallaka min ummin shin mahaifiyarka tana raye ƙala na'am ya ce na'am ƙala sai ya ce falzimha ka lizimci mahaifiyarka ka zauna tare da ita fa innal jannata tahta rijlaiha فإن الجنة للي الجنة تحت رجليها منذ الله yace yana karkashin kafafuwar mahaifiyarka ne guda biyu don haka ba bukatar ka fita filin daga ka zauna ka lazimce ta ka mata hidima wa lafzu tabarani a cikin lafazin imamu tabarani yace alakal walidan shin kana da mahaifiya da mahaifiya shin kana da mahaifiya da mahaifi qultu na'am da cewa manzon Allah ina da su kala sai manzon Allah ya ce ilzimhu ba ka lazimci mahaifi da mahaifiya fa innal jannata domin aljanna ta hata arjulihima tana karkashin kafafuwansu ne guda hudu biyu kenan a cikin wani hadisi riwaya na imamul bukhari rahmatullahi alai hadisi na 6488 yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alihi wan naru kadhalik manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi amma
hatsarin, to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi. Idan ku yi muzanta musu, to wuta na da kusanci da shi fiye da igiyar takalminsa.